a Umar tuzuwa ya ina na zo haka Ka ni wallahi ne man zaliha wallahi ne man zaliha zan. Zaliha wai ana zo na lahiya zalihami Wallahi kai ya kamata a ce ita za ta zo neman ka ba kai ba abin da daga kana celebrity ya ba ka dinga neman mace ita za ta dinga neman ka ba kai ba zaliha fa zaliha. Zaliha da Allah ka babbatin Zalihan nan ka dawo ka nuna Kai ni wa akan zaliha ba abin da ban yi. ni fa amai kake neman ta ne. To. Akan zaliha. to shikenan je ka Allah ya Allah wa da bada sa'a sa'a. je ka Allah wa da sa'a Kai ya zan yi. Allah ya kiyaye je ka Zan tafi. ba mu rike ka ba Wallahi wurin zaliha. rike Ga ka muka hanyar nan. je ka mana in kuma ta nan zaka bi da hanyar ne Tafiya fa zan yi. da hanya ne Wurin zaliha zan yi. zancen kake ba so fa mu rike ka ba ni wai wasan nan nawa da nawa ma ka duba ni ka dawo dan Allah ka bar wannan batun zuwa wannan Zalihan Wai da zaliha wai. wallahi da aka dama To shi studio ka je kai ta shara da yaki in ba su nake gaba